sunana Alhaji Mohammed. Boko Haram jihar dare karfe 10 da rabi sun zo garin mu sunan garin mu Amruwa sun zo suka kashe mutanen mu guda hudu suka jima mutanen mu guda biyu a ciwo sun kai asibiti sunana Mohammed Boko Haram jihar da dare kamar karfe 10 da rabi suka zo kauyen mu suka kashe mutum hudu suka jima mutum guda biyu aka kai su asibiti